jiri ramadan farmaki bai samu ba laba bakwai farmaki bai samu ba laba bakwai jiri ramadan hari mai kyau bai samu ba kai wallahi wannan dambe alƙalin wasa Aminu AY yana kewayawa a gefen daira ta 86 ta filin wasan damben gargajiya yana neman ya ga wane ne zai abin da yake so har yanzu dai ba wanda ya sake laushi a cikin gudu ai dambe aya hari mai kyau igiya ta hana faduwa alƙalin wasa ya ce a sha ruwa a dawo lamba bakwai jiniyo wallahi kudi sun sauka gashi na an dawo dambar turmi na biyu tsakanin jiniyo ramadan da shi da lamba bakwai jiniyo ramadan daga bangaren kudu jiniyo ramadan daga bangaren arewa shi ne mai wando fari da waƙi da raɗu baya ina maganar wando za a ɗinke shi ai dambe sai fa an buge an fada a samu wani abu to gashi nan dai ana damban tsakanin jiniyar ramadan da shi da lamba bakwai autan mamma a sa mai salatin a sa wa dogon dage salatin to ga damban nan dai har yanzu babu wanda ya sake kai hari amma da alama za a rufe an rufe amma ba a samu nasara ba haka da a dinga saurara mana don Allah ana recording voice din da muke yi in kuna kidan abin yana harke zewa sosai yawa kai kula kula la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya danna bar a karkari ya rufe a karkarin kai wannan dambe minti hudu ne za a yi dare gaskiya ne dan bari to gashi nan dai ana damban tsakanin lamba bakwai da shida jiniyar ramadan muna jiran autan mamma to gashi nan dai har yanzu babu wanda ya samu nasara lamba bakwai daga bangaren kudu ta ga damban nan dai a rufe a nan kai wai Allah na jiniyo yawa ko kaifa ba ta dai ba ya ce wai aya a nan dai na baba kai hari mai kyau haƙuri yake ba shi gashi nan dai kanin lamba bakwai da jiniyo ramadan ina ganin alƙalin wasa sun kusa cika lokacin su ko autan mamma ya zama radi wabin minti ɗaya rage da dambe minti har yanzu dai akwai sauran aiki tsakanin jiniyo ramadan da lamba bakwai gashi nan dai har yanzu ba wanda ya kai ƙwaƙwaran laushi a'a tun dogon dage ya riga ya shirya a je a samun sanadi alƙalin wasa ya raba wannan wasa muna iya cewa an zo ƙarshen wannan wasa kenan dogon dage shigo tsakiyar fili autan mamman shigo tsakiyar fili za a taka tsakanin autan mamman shi ne daga ɓangaren jamus shi ne da baƙin wando gajere dogon dage daga ɓangaren kudu tuni da yada dogon dage farmaki mai kyau amma bai samu ba dogon dage soja na gwamnati yana jiran sakamako
bautan mamman marafa marafa gaban marafa gaban marafa gaban yusu wa sarki gaban yusu wa uta gaban yusu la ilaha illallah muhammadur rasulullah kai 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 wallahi ni na san ba a gamawa lafiya wannan damban sai wani ya nemi kasa ah autan mamman farmaki mai kyau farmaki farmaki aya aya dogon dage sarkaniya da kana kana a yi sabotawa wallahi autan mamman ya ritsa da shi amma yaran ya ce ina kai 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 aya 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 an zo gurin an zo gurin subhanallah ba kwa zayanu sagon babba aya yogon ba kwa zayanu bakin wando sagon babba bakin wando da hula yaya da hulan ma ya ce ba ya san hular ya giza aya yogon ba kwa zayanu farmaci bakin aya zai dauka zai dauke shi yogon ba kwa zayanu yogon ba kwa zayanu zai ruga da gudu sagon babba kini hannu da hannu alama sagon babban ba zai dawo nan da babba